shi Allah Allah ya Allah haɗa kanmu Afirka mu so juna saura a Mozambique da Angola da Gini sun saura cikin wahala haɗa kai ne babban bulala wallahi da zaran mun tsala duka sauran za ka ga sun lula saura kuma me ya rage malam haɗa kai a Afirka wajen ni kan sai an so juna an yi na'am sai han haɗa kai ya tsaya malam kan ƙauna ya tsayu baki shi daga baya abota zai bi shi daga zaran ga abu ya tashi an shawarta bisa kaushe shi ko a tsaya kan samu shi haɗa kai ne babban harsashi haɗa kai kenan ya wakana domin kwa abota ya zauna daga nan yanci zai amfana a ji daɗi sannan ai murna haɗa kai ba taro ne ba kawai ba cacar baki ne ba kaɗai kowaye ya yi ta faɗan saurai kan an watse taron da dasai ya mace kurmus domin barai haɗa kai ba wai haɗa baki ba ai zambo ko ai cuta ba da wulakantar da mutane ba ko zalunci da fashin kai ba yanci bai yarda da wannan ba dukkan fitina daga jahilci take tushe kauna ta lalace shi ke jawo ai zalunci da matsawa gun karban hanci duka ba wannan a cikin yanci kyamar juna da yawan gore a Afirka akwai su tsibi tare da kwafar zuci da yawan fahari da muke gasanmu da inkare a cikin haɗa kai su ne sharri Allah shi ne ya ni'imta Afirka ƙasar mu dukanninta muka wofanta muka lalata da jikin goshi muka ‘ya'yanta ya za mu yanzu mu more ta sai kan ba masu munafunci da waɗanda suke nukurar yanci ra'ayinmu ya zo ba bambanci mu fahimta mu face wajen face da mu more Afirka ƙasar yanci kwaɗayi ke ta da wulakanci shi ke cin ƙarfin adalci da siyasan nan na fakiranci ka shaƙe cikin kada zalunci mai za ka faɗa a cikin yanci mai wannan hali yau shi ne hadari a gane komai ya faɗa mana ƙarya ne don mun sallogar zambo ne mai yin wannan la'ananne ne ba masu siyasar maula ba makiyayanci dillalai ba da idan ba su tuba da wannan ba haɗa kai ba zai wani karko ba yanci kuma bai dada komai ba mulkin kai ba son kai ne ba ba miƙe kafa a ci daɗi ba ba alkawarorin karya ba inda masu irin wannan a gaba